Barka da fitowa, kuwa kake maganin karmami, sai ka haji ba tsare ka. Na Indiyawa alaji, na Indiyawa ne, sai kai hayaki ba tsare ka. Mahasadan ka ba da wanka. Na jin ka alaji da kuma. To alaji. Alaji na zo. To. Ka tsaya. To alaji. Next na zo. To. Kamar na Najeriya. To shikenan alaji. Amma ga wannan. To alaji. Ajiya zan shafe su. Yau zan shafe kaso a wajen yaja. Bismillah. Alaji irin ka dubu muke nema alaji. Yaja ta ci gaba. Allah kawo, Allah goro, Allah kawo. Allah goro. Hamji shine 2212 1514 Anet na ji yayi. Ga muna biye da kai. Amma na ji daɗin kiran sunan da kai don saboda wannan sunan na 2018 ne. Ga muna biye da kai. Dole in saka muku. Ya fada, ba fada. Sorry. Dole ne wannan sai kallon mu da taushe gamiyar mu kwatande mai duguri zan je yan mata su dafa mini biski dan barno kallon mu da taushe gamiyar mu kwatande mai duguri zan je yan mata su dafa mini biski dan barno a kasar Hausa a abinci a yau an yarda da biski dan barno aka turawa a mai duguri na ai mu dole mu ci dadi ko ban daga canji na ne zai rage Allah ya Kalmi wai. Ya ka dan yiwa ba. Jib. ya kaga kudin ka dan muro ai na ci dadi yayi ka ci dadi haba ban canji na da a yaran za ka 200 kuma biski na ci ka gani ba a na wajen biski ya fi tsada ne ba wani ya ci samo da fara a na wajen biski ya fi tsada mai duguri zan je yan mata su dafa mini biski dan barno kallon mu da taushe sai da ku biye bashi a ga haru da bashi a na wajen wallahi Allah ya sa kallon mu da karshe gamiyar mu kwatande mai duguri zan je ya nawa ne kudin naka Alaji kudi na 500 ne. 500. ina gani wannan ba 200 saka san Haba alaji wannan takalmin na gaba ruwa jarka 5 na bata bai zanan ba. ya Ka ce kuma 200. za ka karba Alaji 500 ne kudi. eh 500 ne kudi. an fasa wani Alaji to Allah ya ita sa. na jani wani fito a ciki Mutum bai da